Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Sunana Abubakar S. Yusuf. Yau za mu koya yadda ake dawo da gogaggun hotuna ko videos idan an goge maka bisa kuskure ko kuma da gangan. Bari mu gani. Kamar yadda kuke ganin waɗannan hotunan, bara mu goge su da gangan mu ga inda za su je. Sa'annan bari mu bi hotunan mu je trash inda idan an goge hotunan suke zuwa su zauna. To su ma nan za mu je mu goge. To yanzu ga gaba ɗaya komai mun goge, videos biyu kawai suka rage, ina hotunan mu ba sa nan. To yanzu za mu yi amfani da wani application da ake ce ma Digger domin dawo da wa'innan hotunan. Idan muka shiga sai ka danna Start Basic Photo Scan, sai mu danna Recover. Yanzu gashi nan kuna gani yana mana recovering hotunan mu. Yanzu sai mu duba duk hoton da muke so sai mu selecting din shi. To yanzu bari mu ɗau wa'innan hotunan kwamfuta in mu gani. Saboda yanayin lokaci bari mu danna iya wa'innan mu ga za su dawo ko ba su dawo ba. Sai ka zo ka danna Recover. Yanzu idan ka danna Recover in za ga option guda uku, ga na ɗaya ga na biyu. Na biyun nan shine Save File, shi za mu danna. So yanzu idan kana da inda kake so kai saving a cikin wani folder sai ka zaɓa, amma ni ba na son zaɓa kowane folder, kawai zan danna OK. To kamar yadda kuke gani yanzu ga hotunan kwamfutan da muka dawo da su sun dawo. Yanzu bari mu koma cikin application ɗinmu mu dawo da hotunan mutane su ma ku ga sun dawo. Yanzu ga hotunan mutanen nan na zaɓa, da na gama zaɓa yanzu bari in dawo da su. Shi ma kamar yadda muka yi wancan za mu danna Recover sai mu zaɓi option na biyu, sannan sai mu danna OK sai mu haɗa cikin gallery. Ikon Allah ga hotunan mu nan sun dawo. Za ku ga na sa su sun yi dishi-dishi saboda tsaro ne. To yanzu yadda kuke gani ga hotunan da muka ɗauko nan sun haɗe da hotunan kwamfuta da muka ɗauko. Yanzu kuna ganin wannan bidiyon ya kammala. Domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu za ku iya zuwa YouTube ku yi sacin dandalin ilimi. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin mu. Mun gode. Ni ne naku Abubakar S. Yusuf.